aka sa musu kiɗe-kiɗe suna kiɗa suna rawa kuma tsakaninsu maza da mata. Irin wannan ɗabi'a ce mummuna, ɗabi'a ce da ta ci karo da karantarwar musulunci, bal ruguza musuluncin ne ma baki ɗaya. Kuma a irin wannan garin Bauchi, garin da musulunci yake da ƙarfi, ake ƙoƙarin ɗabbaka sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, a wayi gari a ce an tattaro 'yan makaranti daban-daban an haɗa su a guri guda, ana sa musu kiɗa da waƙa, wasu waƙen ma har akwai ashar a ciki. Zaka ji suna mamin, suna bin waƙan, in aka zo wajen ashar ɗin ma ka ji suna yi. Kuma wannan abun ya faru a gaban su shugabanni da jagorori wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura musu nauyin kula da tarbiyyar waɗannan yaran. A lokaci guda kuma abun takaici, inda yaran za su je su ɗabbaka abin da aka koya musu na rawa da waƙan da shashanci, sai kuma a zo ana cewa ba su da tarbiyya, bayan kuma su aka ba su rashin tarbiyya. Wallahi wannan ya ci karo da tarbiyya ta musulunci. In ka ajiye tarbiyyar musulunci a gefe, ya ci karo ma da hatta kyakkyawan zamantakewa na mutanen da suke son ci gaban su gobe. In kana bibiyan kafafen sada zumunta, akwai wasu ƙasashe, ba ƙasashen musulunci ba ne, amma saboda suna so su tanadi gobensu ma ƙasarsu, irin wannan kafan sada zumunta da wasu kafafe da ake ganin abubuwan batsa sun iyakance shekaru ma yaransu wanda za su iya access to wannan shafuffukan. In yaro bai kai shekara kaza ba ma, ko ya yi ƙoƙari shiga a wayansa, ba za a ba shi dama ba, saboda suna so su tanade su, sun san cewa ƙasarsu ita ce ruhinsu, ita ce su, da zaran ƙasarsu ta mutu, ruhinsu ma ya mutu. Haka irin wannan abu rusa tarbiyya ne. In an ce tarbiyya ba wata aba bace face a yi kyakkyawan tanadi ma ruhi da ƙwaƙwalwa da ɗabi'u da gangan jikin mutum don su tunƙari wani muhimmin abu a rayuwa. Domin ba a samar da tarbiyya mamacacce, raye shi ake ba shi tarbiyya. An je an samu suna ta waƙa, suna ta rawa, suna ta mamin, suna ta ashar, suna ta iskanci da batsa, kuma ƙarƙashin kulawan wasu manya, bal ma ka ce a ƙarƙashin abin da ya shafi ma'aikata wacce take lura da ba da tarbiyya da ilimi. Wal iyazu billah. Wannan abun ya yi muni. Ya kamata mahukunta su san nauyin da Allah ya ɗaura musu, kuma Allah zai tambaye su game da wannan nauyi. Idan har ka koya ma yaro ko yara maza da mata kiɗa da waƙa da rawa, kuma daga baya suka zo suna ɗabbaka abin da ku koya musu, to ba ku da bakin ku musu magana ku ce wai sun zo da rashin tarbiyya. Ba irin haka bane ake samu masu ɗaura ma kansu aure? A to sun ga irin wannan mummunan tarbiyyar mana, kuma ku zo ku ce da ku kama su ku musu bulala. Kun haɗa su guri guda sun gwamutsa suna rawa, kuma sun zo sun ɗaura ma kansu aure, kuma kun zo kun ce da ku musu bulala. Ya kamata a ji tsoron Allah, a kare dokoki, a tsaya a iyakoki, kada a tsallake hurumi. Yana daga cikin hikimar Alƙur'ani cewa iyaka ba a tsallake shi. In an ja layi to kada ka tsallaka. Haka abinda waɗannan mutane suka yi